Assalamu alaikum jama'a. Ina ma abota amfani da biredi wanda daya tamkar da goma. Kada ingantaccen sinadarai wanda jiki ke bukata kamar su calcium, vitamin A, protein, carbohydrate, zinc da dai sauran su. Ta son kyau, inganci, tsafta da kuma dandano wanda iyali za su. Na zo muku da wani babban albishi. A set special bread shine na daya wajen cika gurbin dukkanin bukatunku. Za ku iya samun su akan adireshin su dake bakin titin sabuwar kasuwa Bungudu. Sannan zaka iya samun sa a dukkanin vendors dake sayar da bread ko kuma akan lambar waya kamar haka. Assad Special Bread shine zabi na. Tabbas, bread din Assad Special Bread an sa ne.